شاركوا فخرا حصول الختام بعيد اجتهادي لدار السلام مبارك حتما وصغناها شعارا مبارك سعدا بكل ابتسام مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهادي لدار السلام مبارك حتما وصغناها شعارا مبارك سعدا بكل ابتسام فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد لله ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا أسأل عن yin chanta chanti qur'ani ya ambata da yawa
dacewa daga dakatar shine irin wanda
الله يعبد عزك برجي يذل من يشاء ويهدي من يشاء الله يرشد الدول دي قدابا يقتل الدول دي قدابا ومن يجيس الفوت فاضر وما فضل الله إن تحرص على هداه فإن الله يهدي من لا يهدي من يدر دقوة دينك أكن شريع سوء والله بايا شريط الدول دي مدر ومن يجيس الفوت النهاية وما إرشني وانا كل من جواب يكي بدا تكي مقرقون جواب سا تيوى من يهدي الله فلا مدر لا ومن يدر فلا هدي له wanda da Allah ya shirkar da shi ba wanda ya sabata da shi wanda ya mata ba mai shirki na hudu jibul qaim shine hidayatul ghaya shiriya wanda take nuna matuka inda ake so a kai bawa yace ita ce shiriya wanda Allah yake ma yan aljanna ranar kiyama da Allah yake cewa innal ladzina amanu wa'amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imani Allah yace wadanda suka yi imani suka yi aiki nagari Allah yana shiryar da su zuwa ga aljanna da imanin su tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im cikin surah Yunus da fadan Allah ko cikin sarki a cikin ma'araf alhamdulillah allazi hadana li hada ita wannan surata hidayatul ghaya haka yake mun yi raba waɗannan ayyuka wato wurare na hidaya wallahu a'lam sai mu tafi zuwa fadan Allah ko cikin sarki da yake cewa وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون الله يجي وقالوا كما سيسكتي إن نتبع الهدى معك بدمك بوانا شريعة تكي تعلنكي نتخطف من أرضنا زائي تكاميم أجيبا كسرم awalan numakkin lahum haraman amiran ashe ba mu samar musu da wani gari mai alfarma kuma amintacce ba yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in wanda ake daigo dan itacen komai a kawo musu rizqan min ladunna arziki ne daga wurin inji Allah walakinna aktharuhum la ya'lamun amma da dama a cikin su ba su san irin wannan ni'ima da Allah ya musu wato kafaran Quraishawa ne suka musta ce mazala sallallahu alaihi wasallam yanzu a kaddara mun yarda abin da kake fara gaskiya ne idan muka bika muka amince da kai muka shiga addinin ka shikenan mun kulla fada da duk sauran larabawa wanda ba sai daga gare sai a zo a taru a karkashe mu a murkushe mu ko a dinga kama mu ana kidnapping din mu a gefen garuruwan sai Allah ya ce ka gaya musu ashe ba mu sanya garin nasu ya zama cikin aminci ba ashe ba gari bane wanda babu dan itace babu damuna babu fadama amma kuma da dan itacen da suke bukata sai Allah ya huwace musu a kawo su hannun su lalle wannan mutane ba sa hankalta ba sa gane ne wanda Allah ya musu shi ne ayata ke fara a take shi ibnu abbas yana cewa mutumin da ya faɗi wannan magana wani mutum ne mai suna al-harith ibnu usman ibnu nawfal ibnu abd manaf ɗaya ne daga cikin manyan mutane a makka yazo kuma zaba sallallahu alaihi wasallam yazo ya kawo wannan uzur hadisi yana cikin sunan kubrata imam an-nasai da littafi asbabu nuzuli da al-wahid da isnadi tabbatacce abu ne mutawatir cewa shi yazo ya wannan magana sai Allah ya bashi amsa at-taqdif yace mutakhattaf wato za a dinga yawaita kama mu kamar da Allah yake cewa takhafuna an yatakhattafakum an-nas kuna tsoron kada mutane su dinga kakkaba ku yau aka ba wannan ruwa aka ba wancan ardina da Allah ya ce min ardina wato makka garin su sai Allah ya ba su amsa ya ce awalam numakkin lam ashe mun ba su wani wuri ne a tamkin shine wato mun sanya musu wuri ya zama su suke ta cewa a kansa kamar da Allah yake cewa makkannahum fil ardi ma lam numakkin lam mun ba su wasu da suka gabace ku mun ba su ƙarfi a ƙasa fiye da ƙarfin da muka ba su kamar yadda ke a cikin ƙarshen suratu Yusuf da farko da aka ce awalan numakkin lahu wannan tambayar irin wanda muka ji a baya irin faɗin Allah awalan numakkin lahu ma'ana istifhami ne a tankiri wato ba amsa ake nema ba ana jan kunnensu ne ana musu kashe cewa kuma ga abin da muka muku ba haraman aminan
watu harabin makka amintaccen gari wanda hurumar sa ilimi ce albarma makka ilimi ce akwai albarma ta kaddara wanda Allah ya yi cewa garin mai aminci watu Allah ya kaddara haka a cikin kudararsa da tsarinsa shine awalan yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawli basu ga mun sanya musu wani gari amintacce ba wanda ake kame mutane a gefen sa haka da fadin Allah ja'allahu al-ka'batal baytal haram qiyaman lin-nas Allah ya sanya ka'aba da zaman daki mai alfarma wanda yake wurin tsayuwa ga mutane da fadin Allah falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amarahum min khawf Allah ya ce sun bauta wa ubangiji wannan daki wanda ya amintar da ku daga yunwa kuma ya tsare ku da amincewarsa dole san garin Makka a dabi'ance ya kamata ya zama gari da ra'ayin yunwa saboda babu kasan noma babu ruwan damuna babu fadamu da haka babu hanyar samun abinci sai ya shigo da shi daga wani duk garin da ya zama haka inda ba da falalar da Allah ya musu wadayin ba da gaya ba haka nan gari ne da babu ganuwa ba tun a wancan zaman da kenan ba su da ganuwa ba su da dabarun yaki ba su da ba su ma mai da hankali akan kare garin ba domin ko san da ashabul fili suka zo hawa ne suna kawai suka yi suka tsaya suna jira su ga abin da Allah ya yi ba su yi wani kokarin bari mu kare garin ba abu talibin da ya fita ma tunsa Abraha ya amso raƙuman shi da suka ce mishi kai mun dauka ka zo ne ayi magana yana za a yi negotiating kada a yi wanda ya fi cewa ƙwaro mu da wannan da kuma daga gani na wani sanar da wani shikaya na shi kuma wannan daki yana da ubangiji shi kai kana kai shi ko ko haka tunanin sai yake yace inna lil baiti rabban sayahni dakin yana da ubangiji da zai kare shi ba ruwan murku sai kuma kan duwa su ko su ga zauna suna jira su ga yadda Allah zai kuma gani kaga irin wannan gari a dabi'ance da ya kamata ya zama gari wanda yake very vulnerable kowa zai iya shiga yin abin da yake dama amma sai Allah ya kiyaye su ya amintar da su ya kamata da magani da ake cikin tsananin yunwa da fatara amma sai Allah ya azurta su ya ba su abinci kuma har yanzu haka su wannan abin da Allah ya musu akwai wannan kaddarawa sannan kuma akwai aminci a shar'ance hukuncin da Allah ya yi da Allah yake cewa man dakhalahu kana aminan duk wanda ya shiga Ka'aba bai ya shiga aminci wannan duk da labari ne amma Allah yana cewa ma'anar shi ai aminu man dakhalahu Allah ya kaddara sannan kuma ya hukunta a sharanci saboda haka za mu ga mutu bayani akan ababen da aka haramta yi a Makka saboda haramcin garin Allah yana buga wa Quraishawa misali ne a nan cewa su shiga tintayin su ba amincin da suke ciki da ni'imar da suke ciki yin Allah ne kamar yadda Allah a wata aya yake musu gugar zana a Nahl da Allah yake cewa wa darafa Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amin llahi fa azaqa Allahu libas al-jud wal khawf bima kanu yas'alun Allah yake wa laqad ja'a rasul minhum fa kadhabu fa akhadhahum al-'adab wa hum zalim Allah yake akwai wani gari wanda yake cikin aminci wanda yake cikin tumanina sai suka Allah ya aika musu da manzo sai suka kafirce wa manzon da ni'imomin Allah sai Allah ya dandana musu azaba da kuna dan wai su gane rashin kirkin da wanda suka aikata Allah ya ce hakika manzo ya musu daga cikin su sun karyata sai Allah ya kama su da azaba saboda azalmai ne su haka Allah ya ba su labarin sabai laqad kana fi sabai fi masdari ma'aya jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur Allah ya ce fa a'rudu fa arsalna alaihim sayyid al-amal wa mata'ahu bi jannatin wa shimalin Allah ya ce sabab garin sabai sun kasance suna cikin ni'ima da ragaba da shi shi zaka ku cewa Allah ya bayyana musu ayoyi a cikin garin su ga koran ga fadin ga kaza ga kaza ga kaza amma sai ka ku cewa sai Allah ya yi ku musu da ruwa na ambani wanda ya zo ya fasa da abin da suke da shi ya lalata garin gabaki daya dan Allah yana musu bishara ne akan cewa
سبشن التينتي اسم سكر الله الله يجي يجوا إلي معنى يجوا على كرتاش ده يجوا كنت يجوا كراء نافيو ورشيك نسوي سكر ده تجوا إلي التاو قال كرتا يجوا سيدا ما سورة تعنيف الثمرات مجازين سورة ما أثكن كانوا فاعل بفعل أقول وانا إيش قد كاني أقول فاصل شيء يجوا إليه إن إيش قد كاني يا هذا استا أي كي يجوا التعنيف وانا كم سكا كرتا شيء تجوا سورة أصل التعنيف الثمرات والله تعالى ثمرات كل شيء الله يجي نعمتا تشكوي وانا ما لم يسيب غير أكيد cewa wato ana kawo musu dan itacen komai da za a yi kawo saboda kullu a qur'ani iri biyu ce akwai kullu kulliya kullu wanda ta zo komai ya shiga cikin ta ba a yi cewa komai kamar ina kamar kudin Allah wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda agar kowa sai ya ji gaban Allah irin Allah يرفض الله سيدنا الملائكة كلهم أجمعوا لكن أبو تمغانا كمانا آدم أجمعونا ونبا محلل تطورا ومجد أقول ما كل جزئية كمار فن الله كمانا بالكيسا وأوتيت من كل شيء أما تقومي إرن أبند أكيبي وسرابنا سيكي أيدي نعمل وأوتيت من كل شيء أما تقومي إرن أبند أكيبي وسرابنا haka madan Allah da yake ba da bari akan zuwa thumma kuli min kulli thamarat sannan ki ci daga kowane dan itace fasduki subula rabbiki dura ega ga zuwa ba kowane da ciki ci tana zaba to ki ci daga kowane dan itacen da ya kamata ki ci wanda zai sa kashi mai zaki dole ne ta ki ci ko kullu juz'iyya wanda kuma a zahirin wannan ba zai irin ta ci tana nuna wato al-kaza ko at-tab'idiyya wani sashi na dan itace saboda har yanzu akwai itace da ba a kai shi Makka wataƙila saboda fallan shi bata kai a kai shi ba ko mutanen garin ba su san shi ba ko ba sa cin irin shi ana iya samu ko da itace da ba a kai wa itace ba za ka ga dinya a Makka ba ko da tabo da addu'a irin namu nan na talakawa sai dai ka ga irin masu dadin nan sa'abul sa'aiba da makamantansu wanda ya je maka da ya sani kuma ka ladan su fresh ba za ka ga lalatacce ko rubabbe ko mara kyau ba a wurin da kuma daga kowa duniya ake kawo su daga Argentina daga Brazil wasu daga China wasu daga nan Nigeria wasu daga Pakistan wasu daga India amma ka ladan su fresh inda ka san a bayan garin Makka aka roƙa su wannan cikin farala Allah idan Allah ya musu Allah ya ce rizqan min ladunna wannan arziki ne daga gare mu wato min indillahi arziki ne lafazin rizqan an mishi nasaba kuri saboda maf'ul ne ajili ko kuma saboda masdari ibnu kathir yake cewa hadha min lutfillahi bi wannan falala Allah ce ga mutanen Makka laysa fi makkata shajaratun muthmira a Makka babu bishiya mai fidda da itace hatta da biro a farkon al'amari mutanen Makka ba su da shi mutanen Madina su aka sani daga wannan biro har da cewa shi yana iya yi a garin su amma ba su san sana'ar noma ba sana'ar kasuwanci suke rin ta shi ta ibu sai wa hiya tujba ilaiha thamaratul bilad min hawliha wala da kuma sai yake cewa ba ka ke kwaso dan itacen garuruwa kawo musu istijabatan li da'watil khalil alayhi salam saboda Allah ya amsa addu'ar annabi Ibrahim Allah ya kara masa aminci shine addu'a yake cewa warzuqhum min al-thamarati la'allahum yashkurun ya Allah ka azurta zuriyata da na aje a nan wajen ka azurta su da dan itace ko sa gode maka cikin sautin Ibrahim da haka Allah yake cewa a wani waje alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar ba ka ganin wadanda suka canza ni'imar Allah zuwa kafirci Allah ya musu ni'ima sai kuma suka kafirce mushi suka jawo garuruwansu da kasashensu tawaya da bata duk da su Allah yake a ramu wato Allah mai sarki ya amsa wa Ibrahim alayhi salam addu'a
ذاك سيد الرجل مكة باب يوما باب كشوا باب تاشم هنكل باب قوة الدعوة لكي دعوت هل ينزو قد يرى شكرا تبونا وعا عاق سكير الدعوة هل ينزو مكة باتا لكي كساشن نسكي لأي كرسونا كساشن نوما ولأي كنسا باسا إندكس نمان مباسج أما كمسا لكي كساشن نسكي بقول إلا هو لاتا أبنجي لسو إنسا بوسا دلابيه يوم أبنجي سواء أبنجي لدنجل مزي دنجل دنجل تاجل دنجل wato abin da ake fitawa daga cikin dabbobi nama da madara da kwai da kitse haka nan kuma ballantana kuma asalin dan itace wanda aka ambata a cikin ayat da Allah ya ce warzuqhum min al-thamarati duk wannan abincin wanda ya je baka ya sai wannan bai je ba ya ta labari a bakin alazai da ɗan kwara da tukari suka dawo suka fara labari suna santi dole ka san wannan labari ba haka wani ko ka taba ba ka san wannan labari Allah ya ce Allah ya ce a cikin ayat ولكن أكثرهم لا يعلم سيدي مبي يوم من أن المتانين مكة لإرى إلى المتان دع الله يبس أزكي بس بيت أزكي دع الله يبس بار لا يعلمون باس دع إلي بس سنشي وا قدر الله تيد نئم السا نئم أجي ربانية الله يبس بار تبدا بس سني وا بس بين توا شيسا سنكاس بولي وشي وانو بولي أتبا وشي يس إيماني وشي سبو شرع السا سنزكا تمنزان سا ibn ashur yake cewa fa hum laysu ashab ilmin wa nadhari basu da ilimi basu da fahimta bal hum jahalatun jahilain la yatadabbarun al-ahwal basu tsayawa su kalli abubuwa su yi lissafi su gane su daga cikin fa'idar wannan aya ko masa albarka akwai ambaton yadda Allah ya nuna mana irin yadda kafirai ba za su gushe ba suna kawo uzuri akan kafircin su ka uzurin ma da kwata kwata ba yi da wani validity kamar wannan da sauran sun kawo sun ce boka sun ce dan sirri sun ce bawaki sun ce ai wani ne ke koya mushi da mai wani ne washa sun ce sai an kawo musu kursoji sun ce kaza sun ce sai Allah ya zo da kanshi sai an kawo mala'iku sai kawo sama a gurbin ba ya ce wasu ga gurbin masu complex abin nan abin nan wato musu magagudu masu nauyi har suka zo suna kawo maganar da kowa ma zai iya ba su amsa shi ne kuma wannan da suka fara cewa to yanzu kuma musulunta ai kuma sai a zo ma akan magaba da sauran larabawa su dinga kame bayan suna kafircin ba Allah ya ba su aminci idan kuma ga yesu musulunta to mun gani na biyu daga cikin fa'ida wannan wajen shi ne tabbatar da alfarmar garin Makka da amincinta kuma da Allah yake cewa wa ja'al baita masabatan lin-nasi wa amnan واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى اتين بابا الله يتي كباس كتنا مسي يدا مك ميدا wannan daki na kaaba wurin zuwan mutane dan su ibada wa amnan muri bi amci kuma irin tarayyar cinkosan da ake a Makka amma cikin amci yake inda wani taro ne na siyasa ko wani taro ne na wani abu yanzu da azumin da nake ganin sa ta cewa sama da mutum miliyan 9 suka shiga garin Makka saboda mutum miliyan 9 baki ya kuma inda zaka tara mutum 1900 baki za a cikin bangaren nan tashi sai an yi sace sace sai wani da masu mata sai mutane da masu ji ciwo sai wani ya complain a mai sata ko da rai da jiko abu amma sai haka ke taruwa ba wanda kan shi zai mata ba wanda zai kora kun cewa an yi mai kaza ba wanda zaka ji yana zaki ko yana damuwa ko ya takeici ba wanda zai zo da wuka ko ya taho da yan daba inda yasa suke da sita cikin aminci ake gaba ki daya din yawan mutanen cikin aminci da wannan iyawa Allah ce a harami na da hukunci hukunci da yawa wanda ba zai yi ta arudi akan su anan ba sai dai mun ishara zuwa gare su da farko akwai mustahabbanci shiga garin da harami wanda zai shiga kasar Makka ana so ya shiga da niyyar ziyarar ɗakin Allah akalla ya tafi ya umara sai dai wanda ya saba shiga kullun yana fita kuma wanda yake garin su ne ko direba ne yana shiga yana fita ko ma'aikaci ne ko mafarauci da yake fita har ne ya farauta ya dawo to wanda yana da yancin ko ya shi shiga da kayan gida amma ba ku irin ku wanda ba mutanen gari ba ana san gidan zaka shiga Makka daga wani gari to ka tsaya a miƙati ka dau harba in ka je ka fara sauka kuma ka ziyarci ɗakin Allah sannan baya halasta tsintuwa a Makka kamar yadda aka sani sai ga wanda yake aikin shi ne cigiyar tsintuwa amma kai ga bagarin mutum alhaji ko dan kwara ko dalili ko tukari ko mazaunin gari haramun ne mai tsintuwa sannan haramun ne farauta
haruzuzu ko dabba ko gum ko barewa ko makamantar su da haramun ne ko tsorata su ba a su sannan an hana wani wanda ba musulmi ba ya shiga garin ya wuce iya haramun nan haramun ne a bar shi matakar an san ba musulmi ba ne ya shiga garin haka nan kuma duk wanda ya kisa a makka na kuskure ma kenan zai biya diya ne mukallafa wanda ake bin ta lokaci guda da kuma haramcin rufe gawar kafiri a harabin makka idan kafiri ya mutu sai an kai shi wajen haramin yake gurin shi kamar yadda yake kuma akwai haramcin kasan ko wani tsoro ko wata bishiya ko ka ɗebo wani sashi na ƙasan makka ka fita da shi daga haramun ka kai shi wani gari haramun ne ka ɗebo ƙasa ko duwatsu ko rairayi ko ka tunkuko wani bishiya ko wani abu makamancin haka daga cikin harami ka ce za ka kai shi garin ku don neman falala ko za ka zo kai wani asiri ko wani doka ya ce ka kawo haramun sannan ya daga cikin kwace-kwace makka da take bacci ta ya halasta a yi nafila a garin makka hatta a lokutan da aka haramta nafila saboda falalar garin da kuma batu akan ninnin kaladan duk wanda ya salla a makka ninki kamar 10,000 za ku kuma duk wani aikin da'a idan kai a makka za a ninninka maka kaladan shi sannan baya halasta a tsaida haddi a makka haddin kisa kamar ga wanda ya yi ridda wanda ya sha giya wanda ya yi zina wanda ya kazafi za a mai haddi sai an fita hilli wannan hata su ma gwazawar za su yi kisa ba sa yi a cikin makka jiba wanda suke kohobai a nisan kohobai sai da suka fita da shi wajen harin haka nan kuma haramun ne mutum ya riƙe makami a cikin garin ba yana yawon shi wani yin shi na ba kuma wani kuma ba yin shi haramun ne wani abu wanda zai zama makami wuka ko mashi ko bindiga ko ma menene haramun ya riƙe shi a garin ba wanda sa da gaske awa wanda ba da gaske ambata na ainihin alfarma garin ba darasi ne mai zaman kan shi abin da zai dama da aka rubuta fa'ida ta gaba a cikin wannan aya shi ne akwai halaccin a danganta aikin wani mutum ɗaya ga mutanen garin su kaga mun ji cewa mutum ɗaya ne ya faɗi wannan magana har mun ji daga Ibn Abbas an faɗa mana sunansa cewa sunan shi Al-Khalid ibn Usman shine yake cewa inna tabir huda ma aka mutazaqqa amma sai Allah ya ce wa qalu sai suka ce aka danganta wa duka mutanen garin ya rasa mutum ɗaya magana sai da ma a madadin mutanen garin shi ko ƴan anguwarsu ko jam'iyyarsu ko ƙabilarsu ko irin waɗanda suke irin abin da yake da zai iya wakiltar su kada a ce ai ba su duka suka faɗa ba ya halasta matuƙar ba sun saba mishi a ra'ayi ba ana yin danganta musu akwai misali da yawa irin wannan suka faɗa ba sai Allah yake cewa wa kam ahlakna min qaryatin baqirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithun ayat 58 Allah ya ce wa kam ahlakna min qaryatin da yawa muka halakar cikin garuruwa baqirat ma'ishataha wanda suka lalata rayuwarsu suka yi girman kai suka yi gaskiya fatilka masakinuhum Allah ya ce ai ga gidajensu nan ga garuruwarsu nan lam tuskan min ba'dihim illa qalila ba a zaunawa a cikin garuruwan kuma ba dan lokaci kankani ba bayan su wa kunna nahnu al-warithina Allah ya ce mun kasance mu ne muke mallake duk duniya ba gaba daya kam da Allah ya faɗa a nan wato kafiran ma sau da yawa min qaryatin ai min ahli qaryatin mun halakar da mutanen garuruwa wato Allah ya nuna akwai alƙaryu da dama da suka ƙaryata Allah suka ƙi bin manzo Allah ya bar mataki a kansu kamar yadda mutanen Makka suke ƙaryata manzo su sani akwai ire-iren su da Allah ya bar mataki a kansu da aka ce min ƙaryatin wannan min za'ida ce za a iya cewa ku kama halakka na ƙaryata kuma da Allah yake cewa ma ja'ana min bashirin ai ma ja'ana bashirun kamar faɗin Allah wa ma arsalna min qablika ai ma arsalna qablaka ana faɗa wannan a larabciya kalmar baqirat aqa yana cewa baqirat ay ashu fil baqr sun rayu cikin girman kai fa akalu rizqan lahi
وعبد الأصنام سيسنا تشبزك الله أما مسنا بوتا وقوكا من دون الله وباية الله ونشي أسنا البقر شيني سوس إيمان جنا ممونا أمباني بأسكي كما يكون على بيك يجو كما أنا أفسر معنا البقر لكير من كي ودع لك يجو ولا تكون كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس كرك زمكر كرك زمكر قريشاوا نسك بطولاس تياكم بدر سبتوشك جرمان كي دريا غمتان البدر إلى زوال دكنا هنا المعنون إلى زوال معنى الأقاوة دمعنى جرمان كي دمعنى برنا دمعنى أيني هو رشي سن كسكيا كما لا يسي كيجوا الكبر بطر الحق وغمت وغمت لك أبيش أيوان وغمت الناس وغمت الناس هذا البطر الحق رينا كسكيا كين كربان كسكيا شزا الله يجي بطرت معيشتها لفظ معيشة نسبة عكم شأنا على مسألة ترى عكم بيسا إذا ما معيشتها يوم البطر أن فيه لازم يبقى كاتب في قلبه كشكمه في قلبه بين سبع سوى السكتي سبودا أتكم بطرت أقوي أبدا يكتي مع التدمين وتكلمة تأكيمة على الوقت كلمة تسي أي متى مؤاملة إلى التات ذاك بطرت معنانتا خسرت معيشتها تا واتو الأمة تي أسار الرأيوات معنى تبرغو كير معنى تبيو وسكتي سبودا أقوي وتبلاغا أو تدأكتي من نزق الخافل أولا كنت من نزق الخافل شيني حرف جرى شيء كتما الخافت تأولا غير دبن دبن أكن شارش أما ما لمن بلاغا سكن غارو معنش كما واختار موسى قومه سبعين رجل أي واختار موسى من قومه فأقل أكتر من سي قومه يقوم مصري هكذا إلا إن ثمود كفروا ربهم أي كفروا بربهم لكن ترى بابهم سيكون ربهم ومفقر بشيك كما نزق الخافل كمن وشي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم أي بأن لهم كمن إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات أن الله يأمركم أن تربوا أي بأن تربوا بكرة أصلا دائما وقدمناه منازل أي وقدمنا له منازل وأن نزق الخافل شنو يبارك أصلا ما نشي وتبطرت بمعيشتها سن سور وليد الرئيوس وكما يزمع على التمييز كما فضل الله لألا يكتوى من يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سبها نفسه أي تمييز وأنه يقول لك أنت يقول لك أنت كنسا الله قدر يقول لك أنت ونشي معنى بطرت بمعيشتها الله يكتوى تلك مساكن garuruwan sunan lam tuskam min ba'di ba zauna a garuruwan ba a bayan su asbahat kharaban sun zama kufai babu kowa dai sai ya aro babu kowa ibn abbas yake cewa la yaskunha illa al musafiruna wa maru tariq tariq yawman aw sa'atan min nahar ba wanda ya sake komawa garin yaje gina ya zauna sai dai matafiya in sun zo ya da zango ya kama su siya da zango kwana daya ko wasu ɗan auri wato Allah madauki sarki ya haramta wa garuruwan hatta albarkar dawowa a rana domin duk gidan da ka gina ko angon da aka gina ko gari amfaninsa shi ne mutane su raya ciki ba mutane a ciki ya zama asara ya zama rashin sanin darajar kuki a ce ka yi gida iyakan gida ba kuma ka bashi ba kowa mutane suna gaba kallon wanda bai san darajar dukiya ba za a dinga zargin wannan ko wani mugu aiki ba ne a ciki ko gidan yankan kai ne ko gidan kaza ne ko kaza ne ko kaza ne kamar yadda kuka sani to da Allah ya haramta wa garuruwan nasu su samu ma arzikin adawo a rayu illa kalilan ai illa sukunan kalilan sai dan zama kadan ai lam yu'raf minha lam yu'ammar minha illa aqalla baqarai garuruwan bayan sinaka kuma da Allah ke fara wurare daban-daban Allah yana cewa game da mutanen salih fa tilka uyutu
خاوية بما ظلم كاغرور سلام سنزم كوفي سبود زادن شنسو الله يرحمنا يجي وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون أقول روى لداما دمك هلكا وند أزاب متوتر سكيسو بياتا سنة تكين وجه لدري أو هم قائلون مقمسنا بجرانا وطلعت أتكم إلا بغتاني حق الله يجي ولا تستوزئ برسل من قبلك فحاك بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون أني وأنبوا قبالك إسكيلي سألها يرزكت أزاب السكة ونسك إسكيلي وكأي من قريت أهلكناها وهي الظالمة الله يجب أن أهلكت دقوه على داما ونسك أزاد وين كابري الله يجب أن هي خاوية على قموشها قرنجنا أن يارو قربتي أكم بندشو إنسا سيأكد جميع واتم ونزل أكد جميع قروش ربن سمن يازمي أكد سمن Allah ya ce mu irin mu'attara da rijiyoyi wanda aka daina amfani da su wa qasrin mashid da dogayen gine-gine wanda an riga an gama musu plasta an yi musu skirin an sa musu tile an sa musu marble shine mashid ay mushayyab an riga an gama gina su za a shiga amma Allah bai bada ba shi ishara zuwa ga halaka halakar da gari sai wani wurin sai mai rushi shine khawiyatun ala rushi akwai gidan da ya rushe أو كمان يرى نعم أزعي وقصر المشين هاي يرى نعم أزعي أما الله يرى هذا أزونات وبهر المعطلة دورا رند أكيد إبر دواري جوري هاي إذا أقيدوا أبا مسام بنيش تبي تقولي غني إذا هاي كرجز كسا وسجل أجلس بوشي وسنا نعم أزعي أما بلا إيرا يوا أتكيس بعنا جوز بروم زات يصير غاس لالنج سنن إذا أكيرا يوا كاس ولني ورا رند أيكي ما في سوشي gida jama'a ya ta abinda da sauran su ko ina an kaurace an bar shi to haka Allah yake daukar mataki akan duk waɗanda suka tuba Allah za Allah yake tuwa fara bisu fil ard shin ba za su tafi a bayan kasa ba fa yanzu kai fa kana aqibatul ladina min qabli su ga karshen na gaba da su damar Allah alai Allah ya musu kwaran kwasa a garuruwan su wani kafirina amfalu sauran kafirai su jira za a yi masa irin wannan a cikin kisa a nan gudu Allah yake cewa wa inna ha da bisabilin mu'in garin sudum yana nan akan wata hanya sananniya mai kankiya wanda kuma ke a wani Allah ya sake cewa wa inna kum la tamurruna alaihim musbihina wa billayl ai kuna wucewa ta gefen garin da safe ko da daddare afala ta aikin ba ku da hankali ne ku Allah ya sake cewa a waje afalan yakunu ya rauna ha ashe ba kusance kuna ganin garuruwan ba Allah ya sake cewa walakat taraknaha aya fa hal min muddakin mun bar garuruwan su zama abun daukar izina ga mutane ba ku da hankali ne ku mutane a cikin suratul shu'ara sai Allah ya faɗa halaka wasai ce inna fi zalika la aya amma kana aktharu mu'min wa inna rabbaka la wal azizu Allah ya ce a cikin wannan halaka ba akwai aya amma mutane ba su da imani wanda gari na sudum kamar da Allah ya bada labari a ko kamar da ba cikin hadisi da aka sa mala'ika jibril ya daga garin sai da ya sama da shi inda hatta mala'iku na sama saboda irin yadda aka yi nisa da su daga ƙasa sai da mala'iku suka dinga jin kukan dabbobin su da ƴaƴan su da ihun da suke yi sannan sai Allah ya ce a kiba da su shine wannan wata fikata ahwa فَغَشَّاهَا مَا غَشَّى كِنَ عَلَى الْإِتِكَافِ أَكِ كِبَا سَبِنَا كِنْ كِبَا بُولَا حَكَ اللَّهِ يَسَى أَكِ مَرْدُسُ كُمَا هَرِيَّ نِسْنَا تِكِنُوَا النَّنْ أَزَابَ تُجِزَا كَتِي كَرْ أَشْدَ غَرَ دُوَا النَّنْ أَيُنْ اللَّهِ يَنَا غَيَا مَنَنِي دَمُّ سَنِيْتِي وَزِيْتِ يَقَيُمْ مَنَّنْ أَوِيْ يَغَرَابَ Masoran Allah mun tuba mu dena tunda kan zamanin annabawan Quraishawa har zuwa wannan zamanin Allah yana mana kashedi ne cewa zai ga iyama in aka bata mai kamar da Allah yake cewa walam ba asafuna taqamna minhu fa adraknahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin yayin da suka walam ba asafuna yayin da suka fusata mu da Allah in taqamna minhu sai muka dau mataki akan su gaba ki da yesu
حضرت لهم أجمعين وقد تلمية بسموت كهوة الإدراك الله يكيو كابري إلي بيولي كل يوم ديو في عونا أتكين توجي وإن يدو أن ديو السبعي دمتا أنا أنه تاني الفلوب أمبا بيا روين يروي إسكيس أتكين جلا جسو فجعلناهم سلفا مقراس كذب الله باران دا ومثلا للآخرين وما أبن أوكا إزراك إبايا ولا شيء سألنا أن لا يهودا عقيم أزوى سنة أقعدوا على المسلم الله يجيبوا كلنا نحن الوارثين ثم موسى الله موني مكا داو مكا ملكي قروا دا ما ملكا مني ولله ميراث كمات والأرض والله ما تعمل الخبير دا ما الله شيء ملكي كوهنا سيقى دا ما يبان وانا يسينا وانا يملكنا وانا يقاتنا وانا يوارنا يرى ملكا متانيكم وانا نوم مسيح الله دي حالك انت قروا يقول أكيد الرأيوا كم تأيّك سجادة لما تنتك سورة بعدها هو بس زير ما هني بقول لك باتي هو تموسى لديه ونقول سامو بسورة سكشوف إباب واندي ما يغرموس ونزي جادة هو يملكها هو يسيا هو يواورا باب سيد الله هو شيوخ ما يملك هدا ما ناجي دا ما باب يملك مورد سيد الله هو تكسر أكيد ما باب لي بمكاوتا بعدها هو ينتهي عندهم malam tersebut sila kau tu. Musa Adam Sulaiman yang nama gara ada bumi. Waktu kulit nama kita tay. Allah itu Adam Sulaiman anu gaya anu an bash dama. Yang cuma gara ada bumi yang gara itu. Saya ini cora dua cara nama gara. Saya ini gara dua muda dan nama gara ada kuwa. Dua cara nama yang cuma yang muda. Kau itu macam kini ya sa. Baca rayuah. Saya awuri dia nama khara. Saya ini dia nama kumai. Jadi semua dapat nak kuat bani nak Allah. Jadi Allah memira fulai. Tuhan di kisah. Kemudian malam dah tersisih sila kau tu Allah dapat tahu. Dan maka Allah yang cium pun dah nak keluar fira. Musa Allah, Nuri muka gaji kasar syam. Bayang semhalaka, tenda bahu maga ada abayus. Kau ada mesti ada yang butuh. Ada dia ada ada maga ada. Segaji sunan sa, segaji tujuh sa, siapa yang gaji ada asu? Kau mana mungkin yang ada warna pun, ada di anci. Ramah sunan dah halakar, Allah di dalam kuwa acikin semua. Samudra, ada wa, demutanan lulu, demutanan abin nawaitu, ashabu lulu, demakan mantasu, demutanan beri ada di koran Allah yang ada di suni. Gambar kita, antara orang siapa mungkin? Jika sihir jurun musir sekadar fikir dua, sana Allah ya dambar istimewa. Tu Allah bayar beri, bayar bermus bayar. Wanita zika jadi sudah mana kesian alamat siad rasul azki. Kita cium tembaya tembaya. Bila Allah cium inna syari akuan aku tahu. Cium pakai kuah, pakai wanita zik. Tena kamae maka ada bata bajika bakan bata kuah bapa. Kerana bapa mohon mohon dia kira dalam mencintai cinta, jadi tidak kira dia orang cari orang, mungkin yang mencari cari orang Allah beri. Allah tahu, halakan dah al-umma, ini mohon cinta berici, si Allah halakan dia cinta baik kita. Agar anda berhuri doa doa, cuma yang kira bila terdar alam ardi min al kafirina, dia Allah akan berkuat itu. Inilah yang kita doru, hidupmu ibadahnya, walaupun bila fajar kafar. Daka. Dari kita, bapa anda Allah beri kesempatan dulu. Imbanda ashab sekina. Bukan nama itu ada dulu. Ia engkau akan jadi guru aku. Nama yang dia pelin tu jenis ni. Bukan ayat yang mahir ayat. Tiada fahamu di masa terbunyi awak. Kamu jual sekali kita tak boleh insya Allah. Namun pun ayat yang nama dan siwa. Al-Umum anda Allah yang halakar sana ada awak. Wakam ahlak nama yang kari itu. So nak orang cem biar kita. Waktu sulit menghimpai ke nama biasa dari awak sekali pun. Menghimpai nama orang pun macam mana sahur, dah ada awak, dah ini macam mana apa dia nak, dah seluar dah kah macam mana macam mana pun, macam mana anda musa dan seluar seluar mana sulit membiasa hara dari hancur, ada awak dah semua awak dah macam mana pun, dah macam mana apa dia nak sulit membiasa hara, ambang buat anda akan ada sena dia. Sannan babu wata al'umma da Allah ya halaka sai dai da musu izalinci Allah ya kuma su manzo kuma da wata aya ta gaba Allah ya kuma su imani ba sai iskiri
ayo musda ayo yin kuntozi ba su gaskata ba sai Allah ya ainihin da mataki na halakar da su gabaki daya sannan kuma ayi tana nuna mana cewa wajibi ne akan mu musulmai mu dinga daukan izina daga abin da ke faruwa da wanda suka gabaci tun daga can baya da Allah ya ba mu labari har zuwa wanda muke rayuwa da su a yanzu ka dinga daukan izina daga na gaba da kai wato akan abin da ya shafi imani abin da ya shafi makoma abin da ya shafi arziki ko talauci abin da ya shafi lafiya ko rashin lafiya da duk wani abu da zaka gani ya faru da wannan adam to ana so kai ka dauki darasi daga cikin kar ka mai dariya kar ka mai izgiri kar ka mai hasada kar ka dauka wannan wani abu ne kawai ne ba da bai da wata ma'ana a'a wani darasi zaka dauka kai daga cikin ni'imar da Allah ya wani wanda sai ka dauka daga cikin jarabawar da Allah ya wani wanda sai ka dauka daga cikin kwacin ni'imar Allah da Allah ya wani wanda sai ka dauka daga wani wanda ya saba wa Allah ya fasikanci Allah ya jarabce shi abin da yake so ka dauka daga izina gaba da shi an tabbashi mu Islam Ibn Taymiyya Allah ya gafarta mishi gaba da hukuncin mutum ya tafi garin Madina Madainu Salih ya je ya ga abin da ya faru ko kai so wucewa ya tsaya ya kalla yace babu laifi gaba da haka yace fala ba asa bi zalika da itibari babu laifi mutum ya tsaya ya gani dan daukar izina wa tadhakkuri ahwali da tuna yanayin su fi quwwati wajen karfin su wa jabarutihim da zalincin su wa anna zalika ma adna anhum bil adab illahi min shay to kuma cewa karfin su da aka ce suna fadi zuwa su masu gida wa samud alladhina jabu sakhara bil wad karfin su gida dutse suke fadi wa sin si kamar irin abin da yake cewa abin da ke da irin underground ko kuma kamar su ko tunnel tun mutun zamanin suke da wannan fasaha amma wannan ne har Allah ya kauta kiyar kansu idan ka ce ka tsaya abin da yake so ka tuna ki idan ka samu zuwa ahram na alkahira inda aka aje gawoki momis na fir'aunun nan ka kalla abin da yake so ka dauki zina idan ka samu zuwa kasar yaman ka je hadar mount ka ga wato irin technology na da na yahudawa da suka rayu a wajen da hira idan ka samu zuwa badar a kudancin garin Madina kamar da wata 150 ko garin Daifa ko ka zo ka tsaya a inda aka yi ainihin wato ya tabbu ko ina ne to za ka kadin kokarin tuno abin da ya faru kana daukan izina kana da itibari kana neman gafara Allah kana neman Allah ya tsare ka daga azaba shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi la tanfuru ala ha'ula'i alqawmi almu'adzabin kar ku shiga garin waɗannan da aka yi wa azaba illa an takunu bakina sai dai ku shiga kuna kuka fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alayhi idan kun kasa yin kuka to kar ku shiga an musiba ku ma asaro kar ku je abin da ya same su kuma ya same ku ibnu hajar ne ke cewa kun samudu qaum salih ana magana akan samudawa ne saboda garin su madain hanya ce ta qurayshawa ko da yake suna zuwa sha ibn hajar ya ci gaba da cewa هذا الحديث نص في المنع من الدخول على بواب الى عذاب وانا حديثي نص ني اكن حرمتين شيغا عند اكاي وسا عذاب الا على اجمل على اكمل حالات الخشوع والاعتبار سيدي كشيغا cikin hali mafi nuna tsoron Allah da daukan izina wa wal buka min khashyati llahi wa khawfan min iqabi hali mafi nuna cewa ka burgita kana tsoron Allah shine aga kana kuka kuka na tsoron azaba kuka na tsoron kuma Allah ibnu hajar ya ci gaba da cewa wa fi dhalika tahdhirun min al-ghaflati wannan yana tsoratar da mu akan mumanta an tadabburin ayat bazaman mun kawo da kai daga lura da ayoyin Allah yace fa marra ma halla bil usati wa lam yantabi duk wanda ya ga wani abu da ya faru da wasu masu saban Allah amma sai bai fadaka ba bi zalika min ghaflati saboda hutanka wa ya tabi rabbihim baka dau izina da su ba yace fal ya hadar min urul quwwati bi to ka tora cikai ma Allah ne ka kokuwa fa innaha inna ma halat bil usati bi ghaflati ai su ma wantasu da rashin sanin darajar Allah yasa Allah ya kusa azaba to kaga abin da ya faru da wani yayi wa Allah wani cin mutunci ko yayi wani kafirci ko yayi wani tsiya Allah ya dau wani mataki akan shi kai kuma baka dauki wa'azi daga wannan ba to kai ba kai ma irin shi
shi sa da daga cikin abun babba baki ga mutane sun koma sun mai da wuraren wurin tourism wurin wato abin da dauka hoto da yin selfie da yin videos da nishadi da makon daukar izina da kuka da tadabburi da neman gafara Allah ana zuwa wuraren kai yanzu amma mutane sun dauka yin nishadatawa da aka gani ma zaka ga a cikin wuraren akwai beaches akwai restaurants akwai hoteloli na kwana akwai wuraren shakatawa akwai wuraren tarurruka ma da sauransu an mai da dai abun wata duniya sabuwa su kuma gobe kasashen sun mai da wurin hanyar samun kudade kan wannan duka yana cikin gafala da al'ummar wannan zamani suke a ciki wata kila kawai Allah ya daga mana kafa ne saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kashe alƙawarin cewa ba zai halakar da al'ummar shi akan sabuwa zai kare su matuƙar suna yin istighfari Allah ya gafarta mana Allah ya yi mana yafiya Allah ya yi mana amfa Allah ya samu gama lafiya wanda muka faɗa ya zama daidai muna neman kwala ko ya sanke ya karɓa mana shi ya sa mana shi a cikin mizanin da yake mana alkhairi da tadabbur ga Qur'ani Qur'ani kuma da kuskure da karancin ilimi da mantuwa da gafala Allah ya yi gafarta mana Allah ya yassare mana Allah ya ba mu ilimi mai amfani kamar yadda muka faɗa a cikin uwa da dama suna albarar sai a cikin addu'a masu bukatu na alkhairi da kuke Allah ya biya musu Allah kuma ya cika iyayenmu da malamanmu da magabatanmu da sauran musulmi da ya dawo suna neman asalin iyayensu da yan uwansu cikin addu'a wanda aka kare ku kuke Allah ya dubu su wanda suka rasu ku kuke Allah ya gafarta musu wanda aka zalunce su Allah ta saka to shahada Allah ta canza mana wannan gari zuwa yini mafi kyau Allah ta canza mana wannan gari zuwa yini mafi kyau ya Allah amin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام مبارك حتما وصغناها شعرا مبارك سعدا بكل ابتسام مبارك فخرا